Ba na azurfa ba. Baby. Ciro min takalminka. Baby. Assalamu alaikum. Na yi ne. Haba dan Allah. Sai wani har haɗa min rai kake sai ka ce wai laifina ne. Abun nan fa ba laifina bane ba kai iyayenmu ne fa suka dora biyu. Ba laifinki ba, na san ba laifinki bane. Idan baki ce kina suna ba za a ce za a mana auren dole? Dan auren dole ne, ni auren zumunci auren dole ne. Ni da yanzu ba shi ba. Dama maganan bikin nan ne kaga ya taso kuma ana maganan anko. Bikin Amira ko? Anko. Saboda ni ma wakaci ne sai ne miki ba ina ce ina son ki ba. Ki je su iyayen namu da suka ce ta da auren, su za su miki ankon, amma ba ni ba. Kaga da kai murmushin nan duk da kwaikwaya ta kai amma har na ji wani farin ciki. Ke ba murmushi na miki ba. To gwashi leki ne in baki sani ba. Ni yan siririya nake so amma kalle kin dosa wai an ce za mu hada mu auren dole. Dan ni auren zumunci auren dole ne a aure na. Ba zan aure kin ba. Lafiya. To ma wai dan Allah me laifi na ma me a jikina da ba za ka so shi ba. Ha ba dan Allah. Ko aka tirsin soki? Kuma ko na aure ki wallahi zaki sha wahala. Kuma zaki gani. Wallahi ba ci ba sha haka zan kyale ki. Lalle ma mutumin nan ya raina min hankali. Ni yake gaya wannan maganganu ai ko zan yi maganin shi. Me wannan kuma? Ba kina so ki mallake shi ba? To wannan shine maganin mallaka. Kawai da kin daidaici za ku haɗu da shi ki dangwala sau 3 ki shafa ki kira sunansa zamani. Kai Duk abin da ke so zai yi miki. Amma fa sharaɗin shine idan har ya bushe ya daina aiki. Ba ni shi na. Biyan bukata ya fi dogon buri nawa zan biya ka. Ba sai kin bani komai ba, na yi miki ne dan Allah. Na gode, na gode. Yauwa, bari dai in gwada ba ni zai ringa ɓatawa rai ba. Zamani. Yanzu zan zo in kira shi. Baby, gani nan zuwa baby. Baby. Abadan Allah, tun ɗazu nake ta jiran ka ina ka tsaya. Ya haƙuri. Masoya, tashi ɗaya wallahi san ki na ji ya kusa zuciyata. Ba ni wayanka. Baby, waya baby. Wallahi duk abin da ke so zan baki. Duk abin da ke so in dai nawa ne. Idan ma ba na bane wallahi sai na nemo na baki. Baby. Ni dai gaskiya ba ta ishe ni ba. Ba na azurfa. Baby. Ciro min takalminka. Baby. Wallahi duk abin da yake so zan baki. Ina so ne dan jikin ka. Riga? Baby. Wallahi na haukace akan saki ne tashi daya. Ji nake wani jijjiga nake ji a cikina. Dan kalle ne wannan baby. Wayo. Baby. Gaskiya na yi sa'a. Wallahi ban ki gabaki ɗaya garin nan ne flat ya zama filin bal ba amma ban da gidanku. A rushe kowane gida har gidanmu. Ba za a ma rushe ba. Baby. Dan ji an ganke wannan baby. Ɗan lokuta? A'a, ba wane mutum baby. Baby, dan Allah hana goya ki. To, wannan fa? No, bar shi. Ya wannan ma sun ci. Wallahi tashi daya. Na ji na kamu da sanki. Na ji na tafi na zauce. Dan girman Allah daura mana aure yau. Yau kuma haka da gaggawa a daura kawai. To me za a tsaya jira? Baby. Dan jiya Allah baby. Wai ba miki. Ai irin ku kun fi an fi san dima yanzu. Baby dan jiya an ganki baby. Wallahi tallahi ina son ki baby. Baby, I love you baby.
Ke? Allah ba ni rigata. Kai fa ka bani kyautar su fa. Ba nan. Ya aka na zo kofar gidanku wannan ne? Kai waya ta ce ma ni kai? Bani waya ta da Allah. Azurfata? Duka fa kai fa ka bani su ko kuma ka zo kana magana kaza. Ni na baki? Ba nan. Ba nan Allah. Kawai sai na zo na ganna a kofar gidanku? Zan yi maganin ki. Tab. Ya aka yi na bar abin nan har ya bushe haka wai. Asiri na ya tono. Kai.